يا محمد يا محمد يا محمد يا رسول الله يا محمد يا محمد يا محمد يا رسول الله yanzu na ji kira ina zaune kai bara ku ji dai ina amsa in kira ya bin kiran nan da shi kare ke kai ni nesa annabin Allah da kansa shugaban dukkan halitta ya Muhammad kai nake bi jini da ruhina ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah Rabbana na zo ina son in san abin da kake yawan so dan ina so ne in same shi ko na so shi hakikanin so sha Muhammad kai nake so shugabana kai nake so ya Muhammad ni ina so ka karba aiki na a gare ka shehu mai babban ɗarika in yabe kan ce ina son ka jin da aiki na ɗauka ga wasiƙa ta gare ka in ya raina ne na baka ya fito yana masifar kaunar ka abbana ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah dole ne in zo in gaishe ka kan a ce na ɗauki hanya ya kore shuban masoyi ya gyara ruhi babu jinya baba na rikice a hanya taimake ni ka sa na hanya annabi ne a wasiƙar naka ya abin ƙauna Assalamu ala masoyin ilahu mai babban sarauta Assalamu ala na kolu wanda Allah ya bai wa tuta sammako ne dan batinta wanda duk ya bishi ya huta na fage da isar ka annabi da rai da ruhina ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah so nake na fahimci yaya ka zo ka sauke na ka aikin dan da koya babu sirki zazzaba ta zamo suluki to a san ka bani maki in zamo mai cika aiki duk abin da ka so na yi maka kamar kana kalla jarumi gwarzo mayaki na can saman dukkan halitta rabbana tebon masoyi yana kiran zauna ka huta rayuwarka tana da tsafta kan a ce kunya ka santa zan yi maka kome ya cikon ibadata ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah soyuwa a cikin ka ya sani goduwa na manta kaina yau a raina in na ce ga wani ka sai na tuno amana rayuwa kuma ba salama masu yunwa na ta hamma ashe ina kishin ka ne ya uba ga Abdullah Rabbana ya mallaka maka nasa sunan dan karama Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Qudusu As-Salamu Al-Mumin Al-Muhaimin Al-Azizu Al-Jabaru Al-Mukabbir ya abin sami ya Rasulillah ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah Al-Khaliq Al-Bari ya Musawwir ya Gafuru ya Qaharu ya Wahabu ya Razaku ya Fatahu ya Aminu ya Qabid ya Basid ya Kafiru ya Mu'izzim ya Rasulillah ya Muhammad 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 ya Muhammad
يا محمد يا محمد يا محمد يا محمد يا رسول الله يا محمد يا محمد يا محمد يا رسول الله Rabbi ya ɗauko dukan kyau ya tattare shi zuwa gare ka matsayin da duka a ɓoye an tanaje shi zuwa gare ka Rabbi ya yi yabo gare ka ya yi salati a gare ka rayuwar kowa tana gunka ya aba zahara Ya Mudassir, ya Muzammil, ya Hakimu, ya Basiru, ya Sami'u, ya Latifu, ya Kabiru, ya Halimu, ya Azimu, Al-Ghafuru, Al-Shakuru, Al-Halimu, Al-Kabiru, Al-Latifu, ya Rasulillah Ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Rasulullah kuma da bambanci tsakanin mu da shi a gurin ibada kaya an amsa masoyin mu sanni dai babban jakada ambatan ku kadai ni shaida san ka yanzu na fara hadda ya Muhammad dan Khadija ka karba aiki na Zaddabin ka iya sani na yin kasance mai biyayya tunda dai na san kara san mu kai ka share mana hanya wanya banka da buɗe murya in ta ƙara faɗa da gayya ya Muhammad babu annaba a goji dangaka babu Ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah mai kiran rana ta amsa ga gwani na bani naka babu iya sani na babu kawai ka ɗauka har fada ya je ya ga Allah su kulla gobe za su kulla ya kawai ka karfafa mini ka boye aibi na Ya Muhammad godiya ta na tattare zuwa gare ka gobe in za na samu ka sa abin ya taho gare ka banda burin da ya kuce din wanda na zama so a san ka ya Muhammad ka taimaka mini ka cika burina Abbani Ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah Ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah Ya Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya Rasulallah